Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwana da abokanai na wannan harka ta cryptocurrency ina mana barka da asuba, fatan kowa ya tashi cikin ƙoshin lafiya. So ‘yan uwa, wannan wani bidiyo ne maku ɗan short bidiyo da zai maka magana akan idan za ka sai coins ɗan uwa, akwai wasu al'amura da ya kamata ka lura da su har kullum shine. Wannan coins ɗin da za ka saya a wace kasuwa yake, kasuwar shi na ja ko kasuwar shi ba ta ja, abubuwan da ya kamata ka kula da shi. Kuma daga cikin manya-manyan exchanges ɗin nan da muke da su, wace exchanger ce aka ɗora wannan coins ɗin nan. Kar ka damu da cewa wai za a ɗora, ana processing, ana dab da ɗorawa. So idan an ɗora, akan wani farashi zai zo cikin wannan exchanger ɗin nan, kuma idan ya zo a wannan farashin wai ma yawa ya san ma yaushe za a ɗora shi. Shawara ɗan uwa, in za ka sai coins, ka tsaya ka je ka koya. Ba wani abu bane, ka yi researching, ka koyi ya ake trading a Binance. A shawarce kenan, nan za ka san yadda kake saye, ga riba ka ga faɗuwarka, ka sani sai ka san coins ɗin da za ka saya. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ‘yan uwa, barin ɗauke mu kai ku cikin wani coins da na saya, ku ga irin ribar da na samu ce ko asara, ku taya ni lissafi magani. Kamar da wannan coins da kuke gani wanda aka yi launching a wannan ƙasar tamu, ana kiran shi da suna Spas. To Spas na siye shi, amma na siya ba ma da yawa na siye shi ba. To yanzu dai ga price na Spas a kasuwa yana 294 da kwabo 07. To wannan shine coins mai suna Spas. To yanzu kuma za mu tafi kai tsaye zuwa wallet inda nan ne na aje wannan shi Spas ɗin nawa. Kuma ina so na gaji da ajiye shi a lokacin, ina so zan yi swapping ɗin shi zuwa wani coins. Ina so zan yi sai wani coins tare da shi. So wannan shine Spas ɗina, ga kuma shi ga adadin wanda na siya ƙwara 50 da kuma value ɗin shi zan sai da shi gaba ɗaya. Ga abin da ya ƙaru da 1.58%. kun ga darajar shi na ɗagawa a wannan kenan. So idan ina so zan je in yi swapping na wannan coins ɗin nan, zan tafi in danna wani wuri da ake kira ga nan D app. Na mace ba maku cycle ɗin shi ba, amma ga shi nan shine gurin da ake ce ma D app. To in ka danna D app zai kawo ka nan gurin, automatically sai ka ce wannan ita ce exchanger ɗin da suke amfani da ita wajen transparent na coins ɗin su, wato pancake swap. To ita ce na danna, ganin za ta connect ɗina da ainihin wallet to pancake swap. So alhamdulillah, gane dan wanta in kana so za ka connecting ku, always ka rika lura da wannan gurin. Idan bai connecting ɗinka ba, sai ka nemi access to cewa za ka connecting wallet ɗinka, zai buɗe maka different types of exchanges, sai ka selecting. To already mu mun riga mun yi wannan. Sai kuma wannan ita ce blockchain ɗinmu. Tambarin nan ka rika lura da waɗannan abubuwan guda biyu. Gane ina kan smart chain ne. So alhamdulillah, idan ka lura kuma nan guraren, nan ne gurin swapping ɗin nan. To wannan shine gurin da zaka sa coins ɗin da kake so, zaka yi swapping ga wani coins ɗin. To mu BNB muke so mu nema. To sai ka maido BNB ya dawo nan guraren, sai ka nemo sunan wancan coins ɗinka a can guraren, guri na farko na ɗaya kenan. So yanzu in muna so mu maido wannan BNB ɗin ya dawo nan ƙasa, sai mu danna wannan kibiya ga ta nan guraren, shine guri na uku ko. So mu shi aikace, manna ya dawo nan gun. Dama mun ce shine zamu yi selecting na coins ɗin da zamu je mu nema ko. To sai mu danna a daidai guraren shi kamar haka. Mun danna coins ɗin nan, to wanda muke so sai ka zo, in ba ka sunan shi ba, kana da contract address ɗin shi ko mi, sai ka zo ka taɓa, sai ka yi searching contract address na shi wannan coins ɗin, zai zo maka automatically. To mu wanda muke nema dama ga shi nan Spas, already mun ɗora contract address ɗin shi Spas. Yauwa ga Spas ɗin mu nan ya hau, kuma ya hau da adadin total number of Spas ɗin da gare mu. This is the balance we have it in my wallet.
kwara 50. So a nan guraren nan za mu zo mu rubuta adadin coins ɗin da muke so mu saka mai swapping ɗin shi. To ni yanzu duka gaba ɗaya ma ni ke so yi manajin guda 50 ga shi kamar haka. To yan wani ku lura da wani abin, idan na ce guda 50 nake so, to kaga adadin BNB abin da zan samu ka gan shi. To za su bani BNB guda nawa, shine suka ce 0.018702. to alhamdulillah ga da samu kenan. To kuma fa akwai charge, sai mu zo mu danna nan gurara mu ce to approve spas. To da man danna shi zai kama directly wurin da za a ce mana ga cajin da za ta extending swapping din da za a yi, ga cajin da za a yi. To kaga caji za mu iya tara shi cikin riba mu ko haduwan mu. To za mu dauko shi, wannan shine cajin mu. To wannan cajin sai mu ce to mu ɗebe shi cikin ainihin coins din da za su ba mu misali. To mu tafi mu ba calculator din cikin wayar mu magani, sai mu zo mu nemo calculator, sai mu abin yanzu zai dan ba mu cikin sauki. Da muna da coin 0.018702. to sai mu ce to za mu ɗebe ainihin wancan coins din nan da za su cajin mu, gashi ko shine kamar haka 0.100499114. sai mu rubuta shi ne da biro yanzu, sai mu je mu kawo shi nan gurin, sai mu ce to minus 0.000499114. so ga abin da za mu samu kenan, this is da abin da ya kamata mu samu kenan, 0.018208283. yanzu ba mu tafi ta cikin kasuwar da za mu sai wannan coins din Binance a kasuwa. To bari mu je mu ga nawa mai coins za ba mu shi. To da ta kawo mu nan ciki kawai sai mu tafi mu danna ga wani guri nan da aka sa mana wallet. yan uwa kuna biye da ni dai ko, sai ku taba wannan wallet. Automatically wallet ɗinka za ta ɗauki kan guraren. So akwai wani guri ga can gurin da aka sa P2P, sai ka taɓa nan gurin. So kana taɓa P2P haka za ya kawo mu daidai nan guraren. So da ya kawo mu daidai nan sai mu ce to P2P trade nan gurin, sai mu taɓa shi. P2P nan guraren. To a nan guraren akwai wasu abubuwa da ya kamata ka lura in zaka sai coins da in zaka saida. To amma yanzu bari mu tafi mu kan coins din da muke so za mu saya, shine wannan BNB. To sai mu je mu taba kan BNB. Ga BNB na mun taba. To ga wasu al'amura nan da za mu lura da su in za mu sai BNB, ko za mu kawo kamar wannan General Lotco, wannan yana sai da nawa daga kan limit din shi na 1000 zuwa na 10,000 kawai yake saidawa. Ka gan shi nan misali. To alhamdulillah ya zo mana ma cikin sauki. To abin da ya kamata yan uwa mu lura da shi, shi wannan gayan trade din da yayi, kaga yayi trade so biyu. Sai kuma awarding din da ya samu da space da speed din shi da komi, shine ya samu 66.67%. to har kullum in zaka saya, to kuma kaga kama wannan na kusa da shi Delo ne kowa oho gashi nan dai, shi kuma ya yi trade kwara 119 ya samu percentage kusan 92%. to kaga wannan honestly speaking ya nuna maka cewa yana yi kuma yana tura mutane coins din shi ba matsala. To kai tsaye sai ka diba kuma ka ga logo din nan, akwai wanda suke amfani da koda bank da kuma wasu transfer din kuɗi suke maka, wannan an fi wajen sai da amani. To amma nan sun fi amfani, wani za ga logo din na banki ne sai ka mai transfer din kuɗin shi. To duk ba wannan ba, shi ma daga ba mun zo mun magana yadda ake sayayya a
ta P2P. So abin da nake so yanzu dai mu fahimta ne, da mu dibi magani waye yake siyan coins daga, bari mu ɗauki wannan na daily din nan, sai mu ce buy. So mun ta musu coins yanzu ana sai mu ce to daidai nan za mu sanya amount ɗin coins ɗin da muke so za mu siya, misali kenan ko dan mu gano wai adadin wancan figo number ɗin nan. Kakku ce na sauke kan maudu'in mu har yanzu muna kan sama, sai mu ce to yanzu za mu siya coins ɗina, na mance na ban gaya muku cewa biyan stars ɗina na siya shi na 5,000 ne, akan naira 100 na siya shi. So yanzu da na ce zan siya coins 5,000, to shi nan guraren a tashi in zan siya zai bani wannan coins ɗin kenan 0.0368. to ni kuma kun lura da nawa ai, mu koma cikin calculator ɗin nan magani za mu ga cewa 0.18 ne ko. Yawwa ga calculator ɗin mana 0.1820286. to kaga wancan kuɗin da na sanya ba zai ban adadin wannan BNB da nake so ba. To yanzu ya za a yi, sai in je in rage amount ɗin kuɗin da na sanya, sai in je in ce to inda ba zai bamu ba sai in zo in sambaɗa wannan 5 ɗin in gani. To bari in sanya 2,000 kenan. Yawwa to ganin ya bamu 0.14, ni kuma na 0.18 ne ko. to bari in zo in sambaɗa wannan zira na baya in gani, dan na san 3,000 ba za ta ban shi 5,000. Yawwa so kun ga wannan zai shine dan so Italian da ni ko 0.0184, ni kuma na 0.0182. to har yanzu 5 din nan ba ta yi ba, bari mu sa 4 to mu gani. Yawwa to kaga da muka sa 4 ya dawo 0.17 ko. to bari mu dawo daga nan gefe mu gani, mu sanya 9 ma ba za ta yi ba saboda 0.183, ni kuma 82 ne, bari mu sa 82. Yawwa to bari mu yi amfani da wannan, to ka gan shi nan kenan 0.01828992. to bari mu je mu diba na magani, ni kuma na 0.1820286. alhamdulillah. to yan uwana ku lura da wani abu nan, shine coins din nan ne lokacin nan sai shi na sai shi akan naira 5,000, akan naira 100 na sai shi. so amma yanzu kuma in ka zo ka lura da na zo nan gurin na ce zan sai coins na 2,880, to shine hoye daidai da in na yi swapping din wannan spas dina da ke cikin trust wallet zai mai da shi BNB. to shine ho zan samu wannan coins din da 0.01828992. to kusan shine wanda zan ce maka ya dan so ya dan yi corresponding to coins din da nake da bukata. to in ka diba man zagayen nan riba na samu ko ko asara na samu. to in ka ɗauki wannan a matsayin cewa kamar wai riba ce, tsakanin ga Allah ni ban samu riba daga ciki ba, saboda in ka ɗauki cewa 5,000 a ɗebe 2,480, kusan asara nawa na ɗiba, kusan asara 2,500 da naira 20. in har na ce zan yi swapping ɗin wannan coins ɗin nan izuwa wannan BNB ɗina. to yan uwa abin da nake so ku lura da shi shine nan, har kullum in zaka sai coins ka san meye balu din shi. bari zan dan gwada maka wani dan abu kaɗan a nan cikin trust wallet din nan, duk da cewa ban so bidiyon da ya dan yi tsani. idan ka zo ka lura da wani abu nan gurin, ka shiga ainihin ka koma market, kaga kasuwanni yadda suke, ka kamar ga waɗannan coins ɗin nan ban ce ka saya ba, ina nuna maka. kaga ga wannan 1, ga wannan nano, ga kuma ram ko dai ga sunan dai ga coins nan kala-kala misali. to kaga wannan yana ma indicating ɗin yadda coins ke haɗuwa a kasuwa. wannan ma ka gan shi ne ya haɗu a kasuwa, amma kaga nano ya ɗan ɗaga ya samu ɗan tabaraki, ram a nan guraren ya ɗan samu ɗan tabaraki ya ɗan tashi sama. to akwai coins da suke under BNB. to bari mu je mu dan duba wani abu daga cikin coins ɗin misali a market ɗin nan.
inda yanzu muna cikin kasuwa muna so za mu ɗan diba price na wasu coins ne, kuma mu ɗan diba ya yanayin tashin coins ɗin nan, ya yanayin saukar shi. Bari mu tafi mu diba kamar wannan coins ɗin da ake kira win, gashi nan na biyun ƙarshen nan mun taɓa win. To kaga coins ɗin da kasuwa, kaga da ke tafiya ya hau ya faɗi, ya hau ya faɗi, wannan yana maka indicating ɗin iya adadin sama ɗin da coins ke yi. Kafin nan kuma wannan yana nuna maka kamar ya zo tsaka-tsakiya, wannan kuma layi ne da ke indicating coins na faɗuwa ƙasa kenan. To idan ka zo kan lura da wannan chart ɗin ɗan uwa, za ka ga cewa duk wanda ke red yana nuna maka coins na sauka, sai kuma wanda ke wannan blue blue ɗin yana maka indicating coins na ɗagawa sama, price ɗin shi na hawa. To har kullum idan za ka sai coins sai ka ɗan riƙa lura da candles ka gani waya coins ke tafiya ya yake sauka. Ka gan shi na cikin minti 15, cikin awa guda fa ka gan shi yadda chart ɗin ya tafi, ya hau sai ya zo ya sauka, ya hau sai ya zo kuma ya sauka. Kaga in ka zo ka lura da nan za ga kuma coins ɗin na yanzu kuma hawa yake yi, amma duk da ya sauka amma kuma ga yanan yana hawa. To kaga kamar wannan coins ɗin yakan nuna maka cewa coins ne da ke hawa yana sauka, yana hawa yana sauka. To idan za ka saya sai ka targeting ɗin lokacin da ya sauko sai ka saya, idan kuma za ka saida sai ka target ɗin yaushe ne coins ɗin nan ya ɗaga, sai ka ka bi kasuwa ka saida shi. Wannan kenan a takaice, ba wai bayanin na zo in maku ba dalla kan maganar wannan trade na Binance ba. A'a, ina nuna maka in za ka sai coins ka riƙa lura da hawan shi da saukar shi. Coins na hawa ko bai hawa, jibiye yake. Ka diba coins ka kama wannan, ka gan shi yadda yake hawa yana sauka, ka gani ba ya ce maka ne ka saye shi ba, ina nuna maka dan ka sani wai dan uwa, ko da nan gaba in kai ma za ka tashi sayan coins. Ka gan shi nan ya hau ya sauka, ya hau ya sauka, sai ya hau sai kuma wannan kibe sai ta nuna maka gashi ne na sauka, amma kuma wannan ya nuna maka is going up. Yanzu in ka lura da cewa za ga coins din nan yana karuwa, kaga da percentage din da ya ƙara nan yanzu plus 14%, 14.67%. Za ka yi mamaki kuma ka je ka dawo ka zo ka tada yau ƙasa warwas. Ka dubi wannan candle nan gashi kamar wannan misali, da wani za mu ɗauki misali candle ɗin nan, ga wani candle nan in ka lura da shi za ga ai haɗuwa ce na akai ƙasa, wannan candle ɗin. To za ga coins ɗin haɗuwa, kuma in ka zo ka dibi kamar wannan guraren daidai nan guraren za ga ai haɗuwa ce dingi. To kuma Allah ya coins ɗin ne ɗaga sama. To in ka zo daidai nan guraren kai ka zo ka saye shi a wannan matakin nan ya ɗan haɗo ko, to misali ka kasa haƙuri, to sai ka zo ka gan shi ya ɗan ɗaga ya zo irin nan, ka kasa haƙuri kenan, to ka sai da shi bayan da za ka sai da asara ɗan uwa. Amma in ka sai da shi a daidai kuma wannan nan gurin, to Allah shi ke yi, ka sai da abin ka ci asara. Wannan a nan ya kamata in tsaya a wannan bidiyon yan uwa, sai kuma karo na gaba in Allah ya sake haɗa mu da ku. Allah ya sa mu dace, kuma Allah ubangiji ya ba mu sa'a akan wannan business da muka ɗauka zami. Ga mai neman ƙarin bayani sai ya magana ta inda ya tsinci wannan bidiyon, insha Allah za a ɗan ƙara mashi bayani a game da wannan bidiyo ɗin. Na gode, ni ne naku Muhammad Jamilu.